ce Rabi'u yanzu an gwanki ne yar gata, ya zama nake yau an daura mu nemo ku dawo mu fata. Rahama gimbiya amana ce a kabba ka kar da ka manta. Idan ka za ta zo ango, aure ya sa ta zo ango, kar ka zan bogi zo ango, so ne ya zan salar ko ta aure kar ka bar masoyiya ango, ko me ta ce tana so ango ka ba ta kar ta sha wuya ango. Ni na sani halin ka da kyauta ba ka boye dukiya ango, amarya diya me sallah mijin kirki dan Allah, ta san ki da tsoron Allah, karki bar wanda ba ta iyaye, ke da angon ki baba alayi, wata ran za ku zama iyaye, yanzu ku akewa aure, gobe za ku turo gyaure, amarya ango masoyan juna, yanzu kun zamo makautan juna, tun daga kaga ta yau sai murna, inda daidai da gobe duwar haka za ku samu jinjiri. Makini da ce Rabi'u yanzu angon ki ne yar gata, ya zama nake yau an daura mu nemo ku dawo mu fata. Rahama gimbiya amana ce a kabba ka kar da ka